Wannan su ne fina-finan mu na gobe Laraba. Insha Allah wannan dukkan fina-finai ne kaɗan daga cikin fina-finan da za mu saki gobe Laraba kenan na kamfanin Sultan. Sannan muna tallata muku group kinmu na VIP wanda ake biyan kuɗi ana shiga duk wata. Kenan duk wanda suke buƙatar shiga cikin wannan group za su iya ɗaukar lambar mu kamar da muke ɗora muku. In kuka duba saman profile mu za ku ga lambar mu ta Libya wadda za ku iya ɗaukowa sai ku yi mana magana ta WhatsApp. Kenan mutum sai a gaya mai kuɗin da zai biya sai ya shiga cikin group kin wanda zai samu duka wannan sababbin fina-finai. Idan kuma mutum ya zamba shiga group in zai yi ba kan ma mutum ya ɗauki lambar mu. Iya masu buƙatar shiga cikin group ne kaɗai za su ɗaukar lambar mu sai su yi mana magana, za su biya kuɗin su mu saka su cikin group wanda za su samu fina-finai sababbi kuma kamar da muke ɗora muku su a nan TikTok wanda za ku iya samu gabaki ɗaya su wanda za ku kallon su daga farko har ƙarshen su. Insha Allah za ku iya samu mu ta wannan lamba da muke ɗora muku za ku iya kallon fina-finai ba tare da ka shigo ta TikTok ba. Kenan duk wanda yake so wannan sababbin fina-finai to ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu da lambar mu ga ta nan wadda mun ka ɗora muku. Insha Allah wannan fina-finai ne na gobe Laraba kenan wanda za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu wanda za ku samu duk wanga sababbin fina-finai da kuke gani wanga dukkan wanda za mu saki ne Laraba insha Allah na kamfanin Sultan. Kenan duk sai duk masu su tabo mu.